Kai dan ladi. Zo nan. Dan ubanka na ga ka fara kawo karfi kwanan nan. Ba gidan nan nake so in saida. Gidan nan? He na saida kuma. To gidan ubanka ne? To da ba gidan ubana bane tun da kaka. Wannan gidan fa na fara gina ma shine fa ina so nema aure fa idan na ga. Wani aure? Ai ni ba ni ba aure. Kar ka sake ka sayar da gidan nan dan ladi. Ni ba da ka ganni nan banda shan mandula kawai ni ba ruwana ba. Yana saida. Gidan nan zaka ci gogomar ubanka. Baba ban da kudin mandula ba. Gindin ubanka na ce. Wallahi baba ka raina min hankali. Nace gindin ubanka da lafiya. Ubanka da lafiya. Wai gida nan sai da. Zo mana malam ya. Wannan gidan ba nasa bane ni ma ba nawa bane. Gidana ne. Wannan gidan na wani ogana ne ya ba mu yace in gina masa. What? Bonsa amma yi ne yake so ya sai da shi. Ya cikin din uban. Yi mu ma ne shi mun uban yaro. Yi mu hasalin da muka yi da shi. Ya kuka da shi. Kuɗi na bashi half, na bashi kuɗi. Rabin wannan gidan na bashi advance. Shi isa ka ga ina zuwa ina zagaye. Kai dan Allah. Rana fa ta dalle. Hey! Wasa ne? Kai ya kai da kuɗin. Yo baba ba kai bane rannan na sai maka bakkola da lemun nan da kwalba da nama shi na sai mawa shekaran jiya kaji goma ya cinye kwal ko ba ake ce mata har da ya cinye wallahi kan karke shi Popcorn. ka bari ya saki Barayi ne ma. Ayo! Arewa Boy One TV, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.